Boko ne na arai. Duk gaba ɗayan su wawaye ne, ɗan san banza ne. Ai na ga yacce muke ta baza musu capacity. Yawwa kaga wannan mai gemun nan? Ka gane shi kuɗinsa ba a ci. Ai ko wannan sun ciwo ai. Yawwa. Wa'annan sun ciwo. Ka zauna ka ci gaba da zama a bayana. Duk wanda zai kawo mana rediyo ma ɗumi mai dukan yawo. In dai za a samu kuɗi ko me sai na yi. Irin kajin da ka ci jiya da daddare su za ka ƙara ci kuma da ku. Ina nan. Ina nan. Aminu alaikum salam waye? Ko ina jin marasa kunyan nan ne. Yes! Ina zuwa a rike mu ina zuwa. Okay. Na ku ga shedanin kuwa. Ya zo wannan kunkumin ya ce